Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da zira goron dutse ke tare da ku a daidai wannan lokaci tare da dattijan arziki kuma jagoran karamar hukumar Kumbotso kuma ɗaya daga cikin dattijai da kwankwasiyya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Ali ɗan yaro yaKasai, wanda muke mai fata Allah ya ƙara lafiya kuma ƙwararre za mu ci kuma ce wato kwanzaltar a harkar sufuri wanda aka fita ƙasashen ƙetare aka ga duniya kuma aka karanti yaya sufuri zai kasance a wannan duniya ma da kuma ƙasa Najeriya. Sunana Nazir Goron Dutse ke tare da ku. Akwai shafinmu na TikTok na Muryar Kwankwasiya da sauran shafukan mu. Duba da yanayin lokaci, muna wa babban baƙon mu barka da shigowa wannan kafa ta Muryar Kwankwasiya Radio Online and TV. Daji, barka da shigowa. Assalamu alaikum. To, Daji, kai za mu ce kai ne controller janar na ƙasa wanda ka riƙe harkar wato road safety na ƙasar nan, kuma mutum ne kai wanda ka fita ƙasashen waje ƙetare kai karatu game da wannan harkar sufuri da kuma karatun da aka yi a baya. An shiga Amerika, an shiga London, an shiga Ingila, an ga yaya sufuri yake kasancewa. To, sanin kanka ne jita-jitar da take ta tashi a wannan jihar tamu, ko kuma abin da gwamnatin jihar Kano ta yi na game da rushe shataletalen gwamnati. To, a matsayinka na masani a harkar tsaro, wato a harkar tsaye tsaro da kuma harkar sufuri, ya kake ganin wannan abu yake a mahangarka ta a matsayinka na kwanzartan na harkar tsaro da kuma harkar sufuri a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A gaskiyance wannan roundabout din wanda suka kashe shi suka je suka yi wannan ginin wanda ya kare ko ina a nan gaban gidan gwamnati, wato abubuwa ne wanda aka yi shi ba tare da an yi tunani ba. Kuma shi kansa wanda ya yi din, shi kansa ya san wa kansa cewa kawai son rai ya yi, don abin na jin sun kwaikwayo shi ne daga Imo State, inda shi gwamnan wannan lokacin ya yi irin waɗannan, ya yi wannan sarƙa-sarƙar na hanyar wanda ake towa tun daga kamar gidan gwamnatin jiha har zuwa kuma wurare wanda suke masu daraja, ko kuma fitowa da ka shigo wurin zaka gane cewar wato kana kan hanya wanda ke zuwa gidan gwamnati ne. To wannan abun ka kalle shi zaka gan shi da kyau, amma dai shi dai wannan ginin ba shi ne yake da alheri ba, dan tsakani da Allah wanda ke duk wani wanda ya san wannan wurin ya san cewar hanya ce wadda take traffic density din, wato yawan motoci da suke nan mashiga ce dama tun asalin wato Kano, wato mashiga ce wadda take duk mutanen da suke zuwa daga Maiduguri, suke zuwa daga su Bauchi da sauransu, duk tare suke shigowa su shigo kwarai Kano. Kuma har da ma aka zo aka yi wannan kamar bypass wadda ta tafi ta hanyar Kundila ta zo gadar Lado da sauransu, wadda ta bazu dai don dai ta rage traffic din. Kuma da wadda aka yi aka baza ta wadda ta tafi hanyar yan kaba, duk da haka wannan dai hanyar shigowar tana nan tana aiki kwarai da gaske, kuma mutanen da suke wannan area din suna da yawa kwarai da gaske, sun daɗuwa fiye da yadda ake zato, ba ma kamar lokacin turawa wanda ke wurin mutane kaɗan ne suke amfani da wannan anguwar ba. Yanzu mutane da yawa suna nan, duk mutanen suke fitowa daga Tarauni ne, daga Hotoro ne da sauransu, duk ta nan suke bi. Saboda haka ka san wannan hanyar in ko da ke ba mu da ƙididdiga na motoci wato wanda suke zuwa suke bi ta hanyar nan, amma wannan hanyar wato tana da nau'i, wato akwai density abin da muke nufi shine wato babu kakkautawa na motoci na traffic, ba ma motoci ba, don duk wani traffic na mutum na a daidaita sau, na babura, na mutane dai haka dai abubuwa da kuma abun hawa kan wannan hanya din. Saboda haka wato ina wannan din in ka zo
in kana tohowa ta state road din kana tohowa government house ba za ka iya hango wato ɗaya ɓarin wanda yake na kamar wanda suke towa ta kofar ofishin sakataren gwamnatin Kano ba. Haka kuma idan waɗansu wanda suke fitowa daga Ahmadu Bello suke tohowa ba za su ga waɗannan wuraren ba. Ga wanda suke fitowa daga ɗayan wannan tributary wata karamar hanya wadda ta tafi Nasarawa, asibitin Nasarawa. Ita ma in kana tohowa ba za ka ga sauran wannan traffic din wanda suke su kuma suna daga hagunka ba. Wannan abun wato ya haddasa fitinoni da yawan mutane. Ni rasuwa ne kawai ban ji ba, amma dai accident a wurin inda a ce wato gwamnatin da ta shuɗe wato tana da sauraron jama'a kuma tana bincike kamar yadda muka ga wadda wato lokacin mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso, ko menene muna biye da shi, ko da pothole ne yayi dan faɗi muka ga cewa mutane suna cikin wahala muna rubuta masa mu ce masa wuri kaza akwai pothole kuma yana dan rike traffic kuma mutane ba sa jin daɗi. Ballantana wanda yake suna zuwa nan a buga wannan mota din a jiwo wannan ciwo a wurin, wato babu kakkautawa a kan sha'anin abu da tsakani da Allah. Saboda haka wannan abu da shi mai girma Abba yayi wato yayi daidai, kuma kowaye ma wanda yake ya damu da jama'a iyakacin abin da kenan zai yi. Mutane ba za su fahimta ba, mutane da yawa waɗanda suke ganin cewa za su iya amfani su nuna cewa kamar wannan gwamnatin ba ta yin daidai. Wannan abu wanda ke abu ne na kuskure. Lokacin da mutane suke yin abubuwansu na hauka, na rashin adalci, na rashin biyayya, na rashin ƙaunar jama'a, mutane ba sa fitowa su gaya musu cewar ba daidai bane ba. Muna da manya-manyan malamai wanda ke ma wani lokacin suka ta mamakin yadda wato abubuwan su yake. Kaga mutum wai gashi yana da daraja, yana da komai, amma lokacin da ake ɓanna ba zai fito ya yi magana ba, sai lokacin da ake gyara sai kuma ya fito saboda za a ba shi kuɗi ya zo ya yi wani maganganu, ko kuma ana ganin cewa shi kamar yana ja ne da abin. Kuma waccan gwamnatin da take zalunci ta illantar da mutane duka ba a yi maganar cewar suna yin kuskure ba ko kuma su ja musu kunne da sauransu. Sai yanzu wanda yake kawai mutane wanda yake ga sunan ne kawai dan dai suna ganin wani abu, waɗansu su kuma da yawa kan ƙiyayya ga kawai waɗansu a cikin tafiya kawai ya zama cewa suna nan suna abin. To wannan abun da dukkan su ƙaryarsu. To wannan Dr. Ali ɗan yaro ya kasai, me za ka ce game da jita-jita ko batutuwan da jama'a suke faɗa cewa wannan rushe-rushen fa da ake a jihar Kano ba wani bane ba illa sanata Rabi Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano su suke yi su iya shirya ya gaya masa a rushe can ba tare da tuntuɓin masana akan harkar gine-gine ba da kuma harkar abin da ya dace. Ya batun yake haka ne ko ana tuntuɓar? Wannan abu ne wanda yake na mutane wanda kawai suke na masu san rai. Dan abu ya za ka ɗora mutumin da ma yake ma ba a Kano ma yake zama ba, ya yi haƙura, ya shi dai iyakaci jagora ne kuma uba kuma shugaba wanda yake kowa ya sani in dai harkar jama'a ne shi abin da ke nan ya saka a cikin zuciyar shi. Kuma ni dinnan mun zagaya da mai girma gwamna tun daga farkon tafiyar mu tare muke tafe, kuma iya sani na akan wato abu na din ya bayyana cewar waɗannan abubuwan a daina yin su, a tsaida abubuwa din, mutane su tsaida irin waɗannan gine-gine na ba gaira ba dalili da sauransu. To da yawa sai suka zo ma saboda ma raini da wani nuna isa, sai suka zo suka ci gaba suka rinka nunawa cewa kamar wato ba wata tsayar da za ta iya faruwa. Suka je suka zuba kayansu suka zuba jarinsu akan wato ramin ruwa da sauransu, da kuma masallatai suka je dan saboda kin jama'a su ma da suka yi, kuma suka zo suka shiga suka yaƙi tafiyar, wanda ke duka mun sha wahala kwarai da gaske wurin fahimtar da su. A lokacin nan suka ƙi fahimta saboda suna ganin cewar
kamar wannan abu an riga an sha. To gaskiya idan aka tafi da wannan wato ba za mu bar wa 'yan baya daidai ba, za mu bar wa 'yan baya abubuwa wanda za su zo su zama wato suna da su ba su zo su shiga yadda muka rika yi. Dan yanzu kawai yadda mu muka gani cewar ya wani generation din namu yayi, gaskiya an samu gurbatattu sun fi mu yawa, sun fi wanda suke so su gyaran yawa, saboda haka an gurbata abubuwa. Idan yanzu aka ce komai na gwamnati mutum ɗaya zai saye ko zai ba wa iyalansa, ni tun da nake ma ni ban taba ba, na rike hukuma a ƙasar nan, amma matata ta kamata ta zama ita ce take rike da abubuwa na mata na wannan hukuma din, wanda ke an san tun lokacin soja ma kenan har kuma lokacin da na sauka. Wannan abu ba a same ta da cewa ta fito ta zo ta yi a ce ni na jawo matata na sa ta cikin harkar abubuwa da za ta zo ta balle ta mallaki abin gwamnati a gani. Saboda haka yanzu idan aka zo aka yi an bar shi kenan san rai, shi kenan shine za a ta yi. Jama'a wanda suke su kuma su ne suke da majority, shi kenan ba wani abin da za su iya yi a lokacin bauta ne. Saboda haka dole ne wannan abubuwa, tun da yake mai girma Abba ya riga ya yi alkawari, mun zagaya muna ta notin din abubuwa da ya yi alkawari akan cewa zai kyautata wa jama'a, kuma ya rantse bisa kan haka. To mu ma kanmu wanda dukkan muke da abin da muna yi masa addu'a, ubangiji Allah ya bashi karfin zuciyar da zai yi abin da yake daidai, kuma duk wannan abin da yake yin daidai din, duk wanda abu da wannan rushe-rushe da ake yi yana kan daidai. Babu wani wanda zai zo ya sami primary school wanda yake mutanenmu ne, ‘ya'yanmu ne suke da jikoki suke zuwa suke attending, ya zama to cewa an je an faso aji, an fito da shi an zo an yi, saboda kawai yana kan titi a faso shi a mai da shi kanti a sai da shi. Wannan abu mu ba mu taɓa ganinsa ba, ba mu taɓa ganin irin wannan sata da wannan rashin ladabi da rashin mutunci akan abunan jama'a ba. Ko da yake lokacin da muka yi bayan zaɓenmu da aka yi, bayan zaɓen mai girma Abba da aka yi wanda aka kwace din, suna gani cewa kamar ba jama'a ba su zaɓe su ba, suna gani saboda haka to wannan jama'ar su ba tasu bace, saboda haka za su ji musu, kuma sun ji wa jama'a din. An saka mutane wanda wato suka kamata ya zama cewa an kyautata musu a asibitittuka, babu. Kai ka duba ma zancen wannan Hasiya Bayero abuna, ya za a yi inda ake duba yara a ce an sai da shi, kuma wannan duk girman wurin na a ce an sai da shi miliyan 6. Haba kawai mutane kuma, amma wani can daga wani malami, wallahi baka ga da yadda nake ganin darajarsa ba, sai ya zama to cewa wai ya fito yana cewa wannan abu da ake yi ba abu nan ba. To da ba a yi ba din, ai yadda kai wannan ilimin naka ka ji tsoron shi, saboda wuta zai kai ka. Bari ga maka, wuta zai kai ka, saboda baka tsaya ka yi adalci ba. Kuma wannan magana da kai ka san ka yi ta bisa kan sarrai, bisa kan kiyayya da take narke take cikin zuciyarka ka yi wannan abun. So kuma duk wani wanda yake fito yake wannan abu, wallahi muna ba ku shawara cewa wannan gwamnatin ku tsaya mata da addu'a, Allah ya tabbatar masa da lafiyarsa, kuma ya bashi basirar da zai ci gaba. Gwamnati wanda aka karɓe ta a cikin wahala, tun da nake ni transition da ake yi a rayuwa, abin nan ban taɓa ganin transition wanda zaka karɓa a wurinsa ya tsaya kirikiri, ya nuna cewa ba zai yi magana da wani ba sai ranar da zai bada abu, kuma bai bada ko babu sisun kowa da aka bayar. Duka muna cikin transition committee din nan, mun ga yadda aka yi saboda mugunta, saboda dukkan abin ya yi. To in Allah ya yi abu kuma babu wani wanda isa ya hana mu. Dole ne mu fito mai magana, saboda yanzu ni dole ne, ko an yadda ko ba yadda ba, ina cikin elders na state din nan, ni stakeholder ne ni ma, kamar yadda duk ya kamata. Tunda ina kan shekara, yanzu ina kan abin shekara 69 70 yanzu zan shiga. Saboda haka na san cewar da yawa irin mu wanda ke abin da mun kamata in abin gaskiya ya fito mu zo mu faɗa. Zancen wannan rushewa da aka yi na wannan shataletalen da kofar gidan gwamna ya yi kyau, saboda daga gidan gwamna idan speed din motocin da za su fito abin suka taho
za su iya ganin gabansu su san cewar akwai traffic wanda yake tohowa da sauransu, saboda haka za a iya tanadar yadda za a yi, ba wai a zo a zuba 'yan sanda kawai motoci suna wucewa a yi blocking nasu su daɗe suna jira saboda kawai ko mai girma gwamna zai fito ko mai girma deputy zai fito ta wannan hanyar ba. Saboda haka wannan abu wannan rushewa da aka yi, ko ta ina ka fito kana kallon cewa kana ganin barinka, kana sanin cewa to ga akwai wanda yake daga left ɗinka, saboda haka shi yake da right of way. Wanda ya shigo ta kan ya shiga shataletale yana kuma shi ne daga hannun hagu, shi yake da right of way. Duk sauran dole su yielding, dole su tsaya sai wannan din ya wuce sannan su fito. Sai dai in kan emergency ne wanda yake shi mai girma gona zai fito, wanda yake shi yana da right of way da cewar, kuma shi ma saboda akwai tsaro, akwai kuma waɗanda za su iya fitowa su yi guiding din mutane cewa a saurara har ya wuce, saboda lafiyarsa da lafiyar don shi ne state, shi ne kuma wato dokar da take abin nan, wato za a duba a ga cewar irin nauyin da yake kansa. Saboda haka ya kamata cewar shi ma a daraja shi a bashi wannan kimar, shine kawai zai iya shigowa akan abu. Amma babu wani wanda zai zo kawai ka shigo traffic daga ta dama ka shigo ka ce zaka shigo round din ba tare da kayi irin wa shi wanda yake kan hagu din nan, wanda yake cikin round din ya zo ya wuce tukuna kafin kai ka shigo ba. To daji an kafa majalisar jiha, a gurguje a wani fata kake wa wannan majalisar jiha, kuma kana ganin za ta iya ba gwamnatin jihar Kano haɗin kai domin gudanar da ayyuka a wannan jiha tamu? Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, saboda waɗanda duk aka saka mutane ne wanda suke nagari, wanda suke kuma rantsatsu. Kowanne ɗaya, tun daga shi kansa speaker, mutum ne wanda yake yana da ladabi da biyayya, kuma mutum ne wanda yake na son talakawa da son jama'arsa. Haka mataimakinsa, haka duka, har ni kai na akwai mutumi na wanda yake ubangiji, wanda mutumin kirki ne wanda muke kiransa dan aljanna a nan Kumbotso, saboda tsayawarsa da jajircewar shi bisa kan yadda yake wa jama'a aiki da sauransu. Shi kansa da yake cikin wannan mun ya daɗa haskakawa cewa wannan abu an saka mutane wanda suke da tsoron Allah, wanda ke kuma za su tsaya su taimaka duk abin da ake nema. Kuma mun je dina din nan, mun zauna tun da nake ni ban taba ganin inda aka yi dina aka kirawo wato waɗanda suke yan opposition, kuma yan opposition din nan suka zo wurin aka zauna aka yi ana raha da sauransu. Kuma kowanne ya tambayar da muka yi ko kuma maganganu da muka yi da su, kowanne yana da niyyar cewa ya ga cewa ya tsaya ya taimakawa shi mai girma abba don ya zamanto cewa ya sauke nauyin da Allah ya dora masa na duk alƙawuransa da ya yi. Tafiya ce wadda ake yi wadda take tana da muguwar wato nauyi da wahala, saboda tafiya wadda ke ba ka zo ka gaji sisun kobo a cikin treasury ba, sai bashi din ma sai yanzu ne ake ta dubowa. In an fito da wannan sai a ce ai mutane kaza da sauransu. Promotion yana nan, sun daɗa ɗaukan ma'aikata, sun yi waye kawai nan mugunta na duk abin da zai tauye gwamnati. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar wannan majalisa za su tsaya, za su yi aikinsu tsakaninsu da Allah, kuma majalisa ce wadda take za a samu wadda za ta ajiye tarihi a Kano. Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da din wato wannan gwamnati da za ta shiga, wadda mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya assasa, kuma yake idansa yake kai na gyara da sauransu, zamantowarsa advisor a cikin al'amura, wanda ke ya faɗi wannan ya faɗe shi wurin shekara kusan ya fi abin da tun wurin shekara 8 da ta wuce yake faɗa, yake cewa duk gwamnatin za a abin shi dai zai zo zai kuma abin da din cewar shi in za a bashi abin da mukami a bashi na advisor. Ai ba biyan kuɗi ne wai a biya mutum wai kuɗi ko kuma ya zo yana da office shine wai advisor ba. A'a, advisor shine ka tsaya bisa kan gaskiya, ka zama dattijan arziki, ka tsaya in ka ga wuta ta fito ta can ka zuba mata ruwa ka kashe, sannan ka jawo hankali ka ce wannan wurin a riga kula da shi. Ko kuma in ka ga cewa akwai wata fitina za ta tashi, ka kwantar da shi, sannan ka gaya wa gwamnati cewar wannan abin kar a yi abin da kula da yi hattara akan abin. Ko kuma idan abin zai faru ma, in har abin ya zo bisa kan wannan a yi hattara din a faɗawa gwamnati cewa da za ta yi. Wannan ba wani wanda ni na ganin ba wani wanda ya samu gata kamar mai girma
mai girma Abba Kabir Yusuf duk da kalubalen da yake gabansa kana gani ba shi da matsala saboda an samu majalisa ta kirki kenan. Kwarai da gaskiya ni wato ita akwai matsala babban ita ce shi da yanzu abin da ya rage masa shine ya sami kuɗaɗe a hannunsa, na gudanarwa, budewar hanyoyi wanda kuɗaɗe za su zo wanda zai tsaya ya saukar da duk alherin da ya yi ta alkawari a kai. To me saƙonka na ƙarshe? Saƙona na ƙarshe shine mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri. Abubuwa ne wanda aka yi na mugunta, dama an shirye shi ne don a munana wa wannan gwamnati din, kuma don ya zama cewa an nuna wa mutane cewar gwamnatin nan ta zo ne da mugunta ko da ramuwar gayya. Babu wani ramuwar gayya. Duk wanda suke abu da ko kuma wanda mutane da suke cikin wannan da mu da shugabanninmu da kuma mu da muke elders din da sauransu, duka kowa ya san irin muguntar da aka riga aka kukkulla da ramuka da aka haƙawa wannan gwamnatin na cewa ka ta samu nasara. Saboda haka muna fata cewa mutane su fahimci wannan kuma su yi haƙuri, saboda gyara yana da muguwar wahala fiye da yadda lalatawa yake. A yi haƙuri, in Allah ya yarda mai girma Abba zai cika alƙawarinsa da albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da comrade Aminu Abdulsalam. Allah ya musu jagoranci, Allah ya ba su damar wato biyayya ga jama'a da kuma jagoranmu Dr. Rabi Musa Kwankwaso da kuma duka waɗanda suke malamanmu ne, masarauta wanda suke makaunata, wanda ke makaunatan tafiyar. Ubangiji Allah ya ba su damar ya ba shi damar da zai tsaya ya saurari shawarorinsu da sauransu. Allah ya taimaka mana. To dattijan arziki kenan Dr. Ali Danyara Yakasai, ɗaya daga cikin elders na Kwankwasiyya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, kuma shine jagora na ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda muke masa fatan alheri a kodayaushe, kuma na fatan Allah ya ƙara masa lafiya, domin samun irin su a wannan jiha tamu gaskiya ba ƙaramin daraja bane ba, kuma alfarma ce ga mu, kuma Allah ya ja ran su, kuma muna masa fatan alkhairi. Allah ya samu da alkhairi. A madadinsa da ni da na shirya kuma na gabatar, Naziru Goran Dutse, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.